kai ɗan fim to ya ake ciki wallahi alhamdulillah to ya labari abubuwa dan sigari mutanen gari to ya harkoki ya koya kuji ba alhamdulillah to daga ina haka ni na ga sai wani abu kake kamar me yanzu ba wani abu bane kullum sai na ganka da sigarin nan to ya za a yi to kai kenan to ya yau din normal ya ka taniya alhamdulillah ana nan dai ana fama menene sigari ne wannan kwaki ne mana ina alaƙanka da kwaki ɗan sigari kai zuwa zan yi in ji ka isha